Allah kawai. Ko da kan daga shi daga. Tunkwal ma tunkwal. Amara talauci. Kai. Talauci. Wallahi ni ban san ma na da yi wallahi. Kuma ha ciwo ba hidiya. Kai. Gaskiya mutanen nan ba su da kiki wallahi. Ba daya wannan makin da ake mana ai duka ake talautawa wallahi. Ba karar lafiya suke mana ba. Kanoran banza. Wallahi gidan rediyo ma na san da ɗan labaran nan. Hai. Haji mutanen banza ko? Kai. Kai. A yaushe aka yi wannan din? La ilaha aikin banza, gwamnatin banza, uwan ba mu tallafin ba mu za ku zo karbe a wajen mu kai gaskiya rai imanin na ku dewa yake kai talauci ne ba Allah yayi ni ya zo abinsa yaro ga kuruciya. Ka zo rage ko ka saurara ba yanzu nan ka ganta ma yanzu nan na ka ji mutanen ƴaƴan ilmi ƴaƴan alati ne kore mai ƙarya ba su ba mu tallafi ba amma sun zo sa neman zo su karɓa shi da sabon za ka karɓa ki za su karɓa wa da baka saurara ke ba na saurara yanzu na gaya maka idan da jaka ke samu wannan labari so baran dan lallaba giya ba shi daga ciki saboda samu mai dan gwafin zuwa mu ciki da na ga gidan ba wannan yanayi da ne sa na ki dan haka ta to yake nan baran karasa ciki wallahi kaga din talbi nake ma wallahi yawwa da fatan dai ai na ga ma gashi nan ka riga ka saurari rediyo ka ji abin da muke ko yawwa me sunanka sunana malam hudu to bari mu duba nawa ke binka dama Jamilu ya bayar a can yawwa malam hudu kai ne mai wannan gidan ko ni ne mai wannan gidan to abin da dai aka nuna mana za ka ba mu ana bin ka bashin 155 ne abin da lissafi ya nuna gashi kana gani ita 155 ne ita ce abin da za ka ba mu to saboda haka yanzu a ba mu 155 ba na haka lokaci malam 150 ware kuwa 150 ita za ka ba mu yanzu ba ga yadda gwamnati take so ta gyara muku wannan layin naku gashi nan duka kace ba to a yana ta bayan 150 ba shi ga gidanka ya kallo kan hanya to gida ba kai kadai ake bi ba gida da gaba ɗaya Najeriya ake bi kamata ya zo a biya ni tallafi ba zo a ce in bani 150 kai a magana ake ma ba za ka ga mutane kuɗi ba yale kar ya biya ya za ka je ka ciwo bayan gwamnati ka ce ba za ka biya ba wallahi tallahi na ka je ka ga gida ka lalubo ko wani abin ne ka kawo sati mai zuwa ma dawo ba magana ake ma ba kira ranka da ita da haka bara dan lalumo wani an fasa ma ka yanzu nan da bindiga kaga ai ka rage wani abu in ka bayar du za ka bayar du gaba ɗaya ka ai haka nake ka ci ka sai ba ka bayar ba na maga yawa ya bayar da 3,000 kana wuce yawa malam assalamu alaikum kai ba magana ake ma ba kana jin mutane yawa malam kai ne malam wa za ka yi sunana kai ne malam wa sunana malam Isa to da fatan dai ya ka saurari rediyo ka to abinda aka yi lissafi dai mun duba malam Isiyaku yawa abinda ake binka naira 100 shi abinda aka biyo ka kasa na me na malam Dauda ya biya saura kai dakata ni bai ya za ina kwanci ka zo ka dake ni ba bacci ne kaga ina yi ba me ya ga mun taho karba me ka zo karba kudin muka zo karba naira 115 haka ake binka wai wannan wace irin gwamnati ce wannan irin bala'i ne a kasar ne yake nema ta kura mana ne ba ku ba mu kun kuna kwace mana kai kaga ba lissafi muka ce kai mana ba haraji ne wannan haraji ne da ya zama dole akan ka to sai zan bayar saboda a yau a gidana ma faɗa rama aka dafa a gidana kuma me na samu na ci ba ku kuke korafi ai muku titi ba ke korafi ai malam ka ba mu kuma da kuɗi da titin ne Allah ka ba mu kuɗi yalla bai bayar. ai mana maganin sa magani ni ai wallahi ko ma yalla bai kashe ta gaba ɗaya ma da wannan abu ba za ka bayar ba ka ba mu magana ake ba kuɗin me zan ba ku ai ni ba ko dai wai ba ka bai bane ko za ka bayar wai eh
ba haka bayar ba wallahi tallahi sai dai a yi ta gaba ɗaya kowa da ku tsaya kun ga abin da gaba ɗaya ɗinku gaba ɗayan ku ni sojan banza kwa ga mun soja da muka yi fama da su na sojoji